sannan mutane jari ne, komai da sanayya, komai da sanayya, komai da sanayya. Sanin mutane jari ne, komai da sanayya, komai da sanayya, komai da sanayya. shi zaman alkhairi dai an yi ba a mantawa, ko wuya ko daɗi an tuna sai ai darawa, mutane su ne mutum ni na gama kardawa. Alfarma ta zaman tare waye a yau bai lasa ba, babu mai zama wane ba ta hanyar wani ɗin ba, matsayin wasu alfarma ne ba wai cancanta ba. Sanin mutane jari ne, komai da sanayya, komai da sanayya, komai da sanayya. Kasuwa in zamu mun fi san inda aka yi sabo, ko ba ragin sisi daidai da abun kwabo, mutum mai fara'an nan zai kwashi babban rabo. Komai da sanayya, komai da sanayya. Ɗalibai 'yan makaranta boko islamiyya, abota ba ta tsaya ba a aji inganiya, wata rana 'yan ajinku a ƙasa su ne manya. A fagen siyasa ma lamarin in ka hanga, kowa da mutane ne in ka lura yake burga, mai tarin kuri'ar na shi kaɗai ke jan zuga. Alfarman sanayya dai ko ina tana nan tile, wasu dan mahaifansu sai su taso a kammale, daga an ce dan wane kaji ana yi makalale. Sanin mutane jari ne, komai da sanayya, komai da sanayya, komai da sanayya. Dattijan anguwa da sun fito a gaida su, wasu domin 'ya'yansu ba wai badan su ɗin kansu, wasu ko dan matansu za su sa a girmama su. Komai da sanayya, komai da sanayya. Alfarman zaman tare har matattu ba ta kyale ba, da mintuna da wasu addu'a ba za mu kasa ba, wasu dan wasu ran gobe da ba za su kore ba. Rabil ne istaro ke ta famar rero wake, na maraɗi garin Ahmad Ali sarki mai silke, ya rabi salli wa sallim ala khairul anami rasulillah. Sanin mutane jari ne, komai da sanayya.